Ci gaban labarin Zuma kashi na uku. Masoya masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon labarin da muke karanta muku, wanda Dr. Zara ta wallafa Asa nake karanta muku. Sai ku biyo mu yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya kafin sannan idan kai koki ya kasance baki a tashirmu. Ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa muna ɗora sabon shiri. Za a sanar da ku masu sauraro mu je zuwa. Ita kuwa Zuwaira cire nata kayan ta tas, kana ta zo ta rungume shi ta baya. Numfashi ya ja da ƙarfi, kana ya sa hannun shi ya jawo ta gaban shi tare da matse manyan nishaninta. Yana limshe idanunsa domin akwai shi da son na shanu. Ai cikin sauri Hindu ta saka antena ɗin shi a baki ta fara mai abin da yake so, wato tsotsar alawa. Wash, baby, oh God. Ya faɗa yana shafa kanta yana kuma matsa na shanun Zuwaira. Sosai suke romance ɗin shi yana jin daɗin yadda suke mishi. Kafin ya zara antena ɗin shi daga bakin Hindu, ya kwanta da Zuwaira tare da buɗe mata ƙafafu, ya saita cikinta ya shiga. Wash, yo sweet Junaid, daɗi, ta faɗa da ƙarfi jin yadda ya shige ta. Shi ma nishi yake yana ƙara zira mata ita cikinta sosai. Da sauri Hindu ta zo ta ƙarƙashin shi. Yana ɗin Zuwaira, ita ko ta kama tubul ɗin shi tana tsotsa tana shafa mazaunin shi. Da sauri ya bankare yana cewa wayyo daɗi sosai. Ya faɗa yana riƙe cinyoyin Zuwaira da kyau. Ya jima yana yi mata kafin ta saki ihu tana ƙanƙame shi alamar ta kawo. Tsayawa ya sai da ta gama kawowa tukunna ya zara antena ɗin shi ya janyo Hindu ya juya ta baya ta yi mishi goho, kana ita ma ya zira mata. Junaid, so sweet daɗi, ta faɗa a gigice jin yana taɓo ‘yar welin tsakiyarta da antena ɗin, kuma yana taɓa mata can ciki inda take so a taɓo. Shi ma gurnani kawai yake yana dukan mazaunanta yana zuba mata aiki, yayin da Zuwaira ta zo tana shafa ƙirjin shi zuwa nufin ɗin shi. Ya jima yana yi yana shafo na shanun Hindu yana haƙarta kafin ya ja wani irin gurnani da nishi. Lokaci ɗaya suka kawo shi da ita. Suka ƙanƙama juna kusan minti 2 kafin dukkansu su nufi toilet ɗin shi. A tare suka yi wanka su uku, suka yi nasu suka yi wa Commander Junaid. Yana kwance cikin ruwan yana kallon su da idon shi na rashin kunya. Yana jin daɗi domin a duniya babu abin da Junaid ya fi so da ƙaunar gani sama da tsarecin mace. In dai zai ta kallon nonuwa da gindi a waje to shi hankalin shi kwance yake. Haka suka gama wankan suka fito babu wanda ya sa komai a cikinsu. Suka yi kwanciyarsu makale da juna. Washe gari da safe duk haka suka fito a yadda suke. Kowa ya fito daga faɗin shi cikin shirin shi suka nufi faɗin Ibba. Junaid shi ne na ƙarshe da fitowa tare da su Zuwaira. Suka nufi mota, shi kuwa ya nufi cikin gidansu gun 'yan uwan shi. Yana shiga ya same su zaune dukkansu akan family dining ɗinsu domin kaf ɗinsu a nan suke breakfast. Cikin girmamawa ya gaida iyayen nashi. Kafin ya bazo gun Faruk ya rungume shi tare da cewa good morning all my lovely brothers. Ya faɗa yana murmushi. Morning too bro. Kowa ya amsa da salon nashi amsawar. Shi ma Faruk rungume shi ya yi back tare da amsa mishi. Kanal Yusuf kuwa murmushi ya cikin sanyin halin shi ya ce, to fa yau Junaid ya ƙara. Ba zancen yawa auta ƙorafi. Murmushi duk suka yi amma banda Umar domin ba komai ke saka shi dariya ba. Shi ko auta Yasir baki ya turo kamar wata mace ce. Allah ya Yusuf, da ni ne na zo daga baya yanzu zai fara min complain. Bar shi kawai little bro, na gano shi. Hararar wasa Junaid ya yi wa Yasir ɗin kafin kowa ya ci gaba da cin abincin shi. Ibba na musu dariya har suka gama dukkansu miƙewa suka yi. Kowa yi wa Ibba kiss kamar yadda suka saba idan za su bi. Da mai kissing ɗinta da mai hogin ɗinta kowa da abin da yake mata wanda ya masa daidai. Umar kuwa dukkan biyu ya yi mata tare da hogin ɗin kamar kana ya fice. Domin shi ne kawai ya rage a falon, duka sauran sun fice. Bayan duk sun fice ne suka nufi faɗin Moma domin su yi wa Faffi da Mamma sallama, saboda hakan suke duk sanda za su fita aiki. Ko da suka shiga Mamma na dama fura. Bayan sun mata sallama ne Umar ya zauna kawai ba tare da ya ce komai ba. Ya dai baban Ibba, ko ba yanzu za ka wuce ba ne? Cewar General Abdul, no bro zan sha fura ne, ya faɗa a kan lips ɗin shi. Okay good, sai ka fito. Dariya Mamma ta cikin dattako ta ce,
To kai ma dai Abdul magana kawai kai, amma ka san baba ba zai bar wurin nan ba tun da ya ga fura sai ya sha. Haka ne fa mamma, ni wallahi na ma sha'afa ne. Ai Umar kam in dai ya ga fura to ba sauran zance. Ya ƙarasa zancen shi ma yana dariya ya bar gidan. Yana fita ya samu duka brothers ɗin shi kowa ya shiga motarsa ya tayar. Daga murya yana cewa hello guys bye ya faɗa shi ma yana shiga tashi motar domin Abdul akwai barkwanci. Dukkansu murmushi suka yi kana suka ja motocinsu suka bar gidan. Motar Junes za ta tashi kenan ya ji ana nokin. Haka ya sa direban shi ya sauke gilas ɗin. Ganin Janar Umar a tsaye ne ya sa ya saurin cewa ya Umar na fito ne? Kai ya girgiza masa kana ya ce no but ina so za mu yi magana da kai idan ka dawo. Ok bro. Daga haka Umar ya juya zuwa nashi motocin yana riƙe da jug ɗin shi na fura. Shi ma Junet yana nashi duk suka bar gidan. Malaysia. Wani katafaren gida ne wanda faɗin girman shi da tsaruwar shi ɓata lokaci ne. Gida ne mai girman gaske wanda za a iya kiran shi da unguwa guda. Wannan gida komai ya ji a cikin shi babu abin da babu sai dai fa tun daga farkon layin da zai sada ka da unguwar da gidan yake har zuwa bakin gate ɗin gidan. Sojojin Malaysia ne ta ko'ina kowanne ɗauke da makamin shi musamman idan ka shigo harabar gidan tamkar barikin sojoji. Daga cikin gidan kuwa ma'aikata ne ta ko'ina kuma duka maza babu inda mace take a wannan gida tsararren gida. Haka na shiga bin lungu da saƙo na cikin gidan domin na ɗebe wa idona ƙwarƙwata. Sai dai ina buɗe wani ɗaki na ga gaba ɗaya ilahirin kayan motsa jiki ne a ciki kamar gidan 'yan dambe. Kutsa kai ne ciki na shiga a nan na ci karo da abin da ya kusan tsayar da bugun numfashi na. Wato wani mutum ne a ciki ɗauke da wasu ƙarafuna yana motsa jikin shi. Wannan mutum fatar jikin shi abin kallo ce saboda yadda take sheƙi da walwali. Balle kuma jikin shi da ke murɗe gwanin burgewa. Yana da girman jiki sai dai shi ba mai ƙiba ba ne. Maybe tsabar yadda yake motsa jikin shi ne yasa jikin ya koma haka. Sai dai yana da tsayi masha Allah wanda ya daidai da zubin jikin shi domin ko'ina na jikin shi a murɗe yake. Sosai nake kallon shi musamman nonon shi da ya taso har yana motsi kamar na mace mai ƙirgan dangi. Ko na ce na 'yan kokawa ga ƙirjin nan nashi ɗauke da yaurataccen gashi ya kwanta a kan farar fatar shi. Haka ya biyo tun daga kan ƙirjin har zuwa cibiyar shi ya yi ƙasa cikin mare shi. Domin ni dai ban ga ƙarshen wannan yalwataccen gashin ba. Kasancewar yana sanye da short nika ne kuma ya kama jikin shi sosai. Ni dai Allah nake ya ɗago na ga fuskar mamallakin wannan kyakkyawar halitta. Domin sumar kanshi duk ta zubo ta rufe fuskar tashi. Yarima yana motsa jikin gaba ɗaya ya jike da gumi. Yadda yake so haka yasa ya ajiye ƙarafunan kana ya ɗauki ɗan ƙaramin tawul da ke wurin yana goge gumin fuskar shi zuwa sumar kanshi. Kafin ya ɗago ya buɗe idanun shi zuwa ga agogon bangon da ke maƙale a gurin. Ya subhanallah, wato wasu golden zebra isis ne da shi tamkar na turawan Ingila masu bala'in girma da sheƙi. Ga su sun wani limshe tamkar mashayi. Ga wasu irin eyelashes zara-zara da suka yi wa idanun ƙawanya tamkar ya shafa maskara ne. Siraran lips ɗin shi kuwa sun yi pink shar zallar dark pink mai sheƙi da maiƙo tamkar ya saka jan baki. Haka ma dogon karan hancin shi ya yi daidai da zubin kyakkyawar fuskar shi mai ɗauke da lallausan saje irin na 'yan gayin Larabawa. Limshe su ya ƙara buɗewa kana ya fara takowa cikin kuzari irin tafiyar ƙarfafan mazan nan. Yana mayar da sumar kanshi baya. Kai da gani ba sai ka tambaya ba. Ka san wannan guy ɗin yana ji da ƙarfi na gaban kwatance. Wata ƙofa ya shiga sai ga ya fito cikin wani tangamiman falo. Kafin ya haura sama nan ma wani falo ne. Kana ya shiga cikin asalin bedroom yana shiga ya wuce toilet tare da rufo ƙofar. Ruwa ya sakarwa kanshi kafin ya shiga yin wankan cikin sauri-sauri. Kusan minti 20 sai gashi ya fito sanye da rigar wanka. Da ƙaramin tawul yana goge jikin shi. Miro ya nufa ya shiga shafa wasu abubuwa. Da ni dai a nan kam na zama bagidajiya domin na rasa gane ko menene yake shafawa. Mai ne ko turare Allahu wa'alam. Sai da ya gama duk uzurin shi kafin ya buɗe wata ƙofa ya shiga. Bayan minti 10 sai gashi ya fito cikin shigar manyan sojojin Malaysia. Wow, masha Allah, lalle sarki ya tabbata a gun Ubangijin talikai wanda ya halicci kyau kuma ya yi masa umarni zama a jikin bayinsa. Takawa yake yi cikin kuzari da kilas gwanin burgewa.
ga sumar kanshi ta zubo duk ta rufe rabin fuskar shi. A jikin kayan shi kuwa an rubuta a great international soldier Farhuddin da manyan haruffa, kenan shi ɗin babban sojan ƙasa da ƙasa ne. Tun da ya fito harabar gidan sojoji suke ƙamewa suna sara mishi har ya kai motar da zai shiga mai kama da jirgin ƙasa wadda kafin ma ya isa tuni an buɗe masa motar. Yana shiga suka rufe kana su ma suka shiga aka harba motocin akan kwalta cikin azababben gudu tamkar za su tsaga garin. Najeriya, Shuwarin. Yau kusan kwana uku da faruwar rigima tsakanin Kulwa da ya Khalifa, kuma har ila yau rarrashin ta Jadda ke yi, amma fir kamar tana zuba ruwa a cikin rariya. Shi kuwa Khalifa har ya manta da abin da ya mata. Yau tun safe Kulwa ta bar gidan bata dawo ba sai kusan 12. Tana shigowa ta nufi ɗakin Jadda, kana ta fito ta yi wanka ba tare da ta ce wa kowa komai ba. Kulwa zo na aike ki gidan Kande kin ji? To Jadda, amma sai an jima da yamma zan je. To shi kenan, Allah ya sa mu jima da yawa. Amin. Sai kuma ta miƙe ta fice daga gidan. Tana fita Khalifa na fitowa daga ɗakin shi. Ya ɗauki bokiti ya shiga wanka. A cikin sauri ta dawo tare da buɗe 'yar silbar da yake dafa indomi. Ta zuba mishi wani abin a ciki. Kana ta rufe da sauri ta bar gidan. Wanka ya gama ya fito ɗaure da tawul ɗin shi. Jadda na ta zabga mishi harara domin har yanzu fushi take yi da shi. Share ta yi ya je ya shirya abin shi. Kana ya zo ya juya indomi ɗin shi a plate ya fara ci a hankali kwance. Shigowa ta gidan ta zo wurin Jadda ta ɗauki plate ita ma kana ta juye awarta da ta siyo. Ta yi zaune tana ci ko kallon inda Khalifa yake ba ta yi ba. Haka suka zauna kowa na abin gaban shi. Khalifa kuwa yana gab da cinye indomi ya ji cikin shi ya yi wani irin ƙara. Kafin ya yi wani tunani ya ji ya ƙara murɗawa. Ai babu shiri ya miƙe a guje ya faɗa bayi. Wani irin zawo yake kamar an kunna famfo ko birki babu. Ya jima yana yin shi kafin ya samu ya tsagaita. Kana ya fito sai dai kafin ya buɗe baki ya yi magana. A nan amai ya biyo baya. Aiko nan ya zube ya fara sheƙa amai tamkar zai amayar da 'yan cikin shi. Cikin sauri Jadda ta miƙe tana riƙo shi ta ce, Subhanallah Hamisu, me yake damun ka ne? Dama baka da lafiya, ba yanzu ka fito lafiya kalau ba? Da ƙyar ya iya cewa, wallahi Jadda, ni ma ban san abin da ke damuna ba. Wallahi yanzu ne kawai na ji cikina na min haka. Subhanallah, to bar a siyo ma magani a shagon Idi, insha Allahu zai daina. Kafin Khalifa ya bata amsa cikin shi ya kuma amsawa. A zabure ya miƙe da gudu ya koma bayi. A nan ma zawon ne still kuma yana amai cikin ƙanƙanin lokaci ya galabaita iya galabaita. Fitowa ya a zare yana bin gini. Jadda na mishi sannu. Ita kuwa Kulwa miƙewa ta yi tsaye tana miƙa kafin ta yi shuri da bokitin da ke gabanta. Tana ware hannayenta sama ta ce, sai ni Kulwar Jadda ba gaba da gaba ba. Ko ta baya sai an shirya, wallahi duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Kuma wallahi kowace bashi na sai ya biya ko da za a zauna lafiya. Dukkansu ido suka zuba mata suna kallonta kafin wani ya yi magana. Sai ga wasu kaji sun shigo suna tsintar geron da Jadda ta wanke. Haba ai Kulwa ta yi kansu tana faɗar, yawwa ai gari da kuka shigo. Ai mugu shi ya san makuntar mugu. Ba dai takamar ku mugunta ba ku cinye tsabar mutane ku, to ni ma yau zan cinye ku wallahi. Ta faɗa tana ƙoƙarin kama su amma ina sai duk suka gudu. Aiko ta bi su duk inda suka shiga har ɗakin Jadda da ɗakin Khalifa cikin kicin har bayi duk inda suka shiga sai Kulwa ta bi su. Gaba ɗaya ta hargiza tsakiyar gidan wurin kamun kaji. Cikin sa'a ta kamo ɗaya a ɗakin Jadda, a nan ta saka mishi wuƙa ta yanke. Turmi ta sa ta danne shi kana ta ƙara bin ɗaya a guje. Yi cikin bayi bin shi ta yi da gudu. Jadda na faɗar ke dakata karki je, Hamisu na ciki karki je. Amma ina ko jin Jadda ba ta yi ba. Khalifa na tsugunne yana zuba zawo idon shi duk sun fito waje. Ya ga kaza ta shigo a guje kafin ya yi wani tunanin sai ga Kulwa ma ta faɗo tana neman kama kazar. Cikin tsananin tashin hankali ya zabura ya miƙe tsaye. Zawo na bin ƙafafun shi yana neman suturta kanshi don kar ta ga tsarecin shi, amma fa ya makaro domin ta riga da ta gani kawai hankalinta na gun kamun kazar ta ne. Aiko cikin sa'a ta kama ta kana ta ɗauko ta tana faɗar shegiya wallahi sai na cinye ki. Duk da kin bani wahala sosai kin sa na shaki warin zawon gardi. Sai kuma ta juyo ta ce ya Khalifa me wannan a gabanka kake ɓoyewa kamar wuyan zakaran nan. Sai dai na ga ya fi wuyan zakara girma, menene hala? Ta tambaya kuma ta yi tsaye tana jiran amsa.
ga Khalifa sororo, Zawo na mishi ratata, ga Kulwa ta tsare shi da ido. Rasa mai zai mata yi kawai shi ma ya zuba mata ido yana kallonta. Ita kam ganin bai ce komai ba, sai kawai ta ce, la ya Khalifa ka cire wandon mana ka ƙarasa zawonka, ka daina ɓoyen wuyan zakara, ni tafiya zan yi kaji. Tana gama faɗar hakan ta juya a guje ta bar toilet ɗin. Ai tana fita, Khalifa ya fashe da kuka, domin iya cin zarafi wannan yarinyar ta ci zarafin shi. Ga ya baya da ƙarfin yi mata komai a yanzu. Tana fitowa ta yanka ɗayan ma, kana ta ɗauke abinta ta fice daga gidan. Tana faɗar, yau gidan nan na 'yan zawo ne, ba zan yi dahuwata a nan ba. Jidda ta faɗa tare da ficewa daga gidan. Ta nufi gidan su ƙawarta Hansatu. Shi ko Khalifa ya rasa ya zai ya fito. Ga ya babu wadataccen ruwa a bayin, dole ne sai ya fito ya ɗiba. Ga ya jikin shi duk ya lalace. Bai taɓa da na sanin zuwa ƙauyen nan ba sai yau. Wannan wani irin bala'i ne. Jadda ce da ta ga ya jima bai fito ba, ta bi bayan shi ta gani ko lafiya. A nan ta ga abin da ya faru da kanta, ta ringa kai mishi ruwa. Ya gyara jikin shi, kana ta kai mishi tawul ya ɗaura ya fito. Wani makocinsu Jadda ta kira ta ba shi kuɗi, ya je ya nemo wa Khalifa magani. Bayan ya kawo masa magani, ya sha, baccin wahala ya ɗauke shi. Kulwa kuwa bata dawo gidan ba sai da suka gama farfesun kajinsu ita da ƙawarta. Bayan isha'i sannan ta shigo ta kawo Jadda nata, domin ita tuni ta ci nata ita da ƙawarta da umman Hansatu ɗin. Jadda kan bata ci ba, ta ajiye domin hankalinta na kan Khalifa. Tana so ta san a wani hali yake. Haka suka kwana, ran Jadda duk babu daɗi. Bayan sun shiga bacci kuwa Khalifa ya farka, Zawo da Amai suka ce salamu alaikum. Yanzu aka fara su, yana yi da zarafi har ya kai ya kasa tashi. A nan inda yake kwance, a nan Zawo ke zuba, ko jin fitar shi baya yi. Misalin karfe 2 na dare, Kulwa ta fito cikin sanda tana bin jikin ginin, ta haye bishiya. Kana ta haura katanga, tana dira a baya, ta je ta biya Hafsatu suka fice daga gidan. Kai tsaye suka nufi inda Ilu ke kwana. Tufa masu sauraro, sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin mu ji me Jidda za ta je yi gurin inda Ilu ke kwana. Yau kuma tafiyar har da ƙawarta Hafsatu. Mu kasance da ku a shirinmu na gaba. A wannan labarin naku mai suna Zuma ga zaƙi ga harbi, maganin ki sai da wuta. Dr. Zara har kullum ita ce mawallafiyar wannan labarin, asa nake karanta muku. Kada ku manta, idan kai koki ya kasance baki a tashar mu, ku daure ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku masu sauraro.